Wannan wasu kalamai ne daga bakin ɗaya daga cikin masana'antar Kannywood mai suna Nura Hussaini, wanda ya fito ya bayyana ko fa cikin kalaman nashi tabbas akwai ƙanshin gaskiya a cikinsu. Kamar yadda Dokin Ƙarfe suka rawaito na labari ya bayyana cewa tai gashi me laifin talaka da an ce ga naira 100,000 ko naira 200,000 ko kuma miliyan 1 ma cancas an ce an bashi, me zai da ita? Kawai ya yi tallan ba Bola Ahmad Tinubu, in bai karɓa ba wani zai karɓa. Wani zai karɓi naira 1,000 kuma ranar zaɓe ya dangwala masa. Babu wani wajen bugun fasta da za a kawo masa aikin wato buga fastar ba Bola Ahmad Tinubu ya ce wai ba zai yi ba, ko kuma dai wani gidan rediyo da aka masa tallan ba Bola Ahmad Tinubu su ɗauki kuɗi su bashi ya ce shi ma nan ba zai yi ba. Ya ƙara bayyana cewa wato a shekara ta 2014 an ɗauki kuɗi an ba su domin su ga cewa sun zaɓi Jonathan, amma suka ƙi karɓa suka yi Buhari 100% kuma an samu matsala. Ya ce don haka yanzu muna tare da Bola Ahmad Tinubu, babu wata jam'iyya da za su yi idan har ba APC ba. Wannan magana ce daga ɗaya daga cikin jarumai a cikin masana'antar Kannywood wanda yake bayyanawa, wanda za mu iya bayyana cewa a halin yanzu fa abin ya ɗau ɗumi sannan kuma abin ya girmama game da yadda jaruman masana'antar Kannywood suka zama karnuka wanda suke bin inda za su lashe abin da za su lashe domin a ba su kashi su ci. Wannan shine abin da ke faruwa a cikin masana'antar. Kowa yanzu aljihun shi kawai yake dubawa, sannan kowa yanzu mafitar shi kaɗai yake dubawa, bai damu da mafitar masoyan shi ba da kuma mafitar al'umma. Dukkanin ɗin abin da ke faruwa sun kulle kunnuwansu sun yi shiru, ba abin da ya dame su. Jam'iyyar APC kawai nan suke bi saboda me akwai kuɗi, sannan kuma za a ba su wannan kuɗi domin su amfana. Tabbas gangar siyasa ta kaɗa, sannan kuma kowa da kowa sun ruɗe bisa dalilin ganin cewa ba Bola Ahmad Tinubu a nan ya ce haka. Hakan ne yasa ake bin duk hanyar da za a bi domin a ga cewa an kawo mai da shi kan karagar mulki ta hanyar malamai ne, 'yan fina-finai ne da dai sauran dukkanin wanda ya su talla, sannan kuma mutane tsaya su kalla. Hakan da ke faruwa, hakan ne yasa 'yan masana'antar yanzu suke yin abubuwa wanda za mu iya bayyana cewa an rasa kansu. Saboda me kuɗaɗen da ake ba su da ƙila ya wuce inda muke zato, don haka kuwa ba su iya juya baya ba. Ko da kuwa ce gula mutum aka ɗauki wannan kuɗaɗe ake ba shi, zai ba Bola Ahmad Tinubu, sannan kuma zai manta da dukkanin abin da ke faruwa. Wannan ɗabi'ar mace ta ɗan adam, kuma ce wannan ɗabi'ar mace ta 'yan Najeriya. Don aka ba mu kuɗi za mu manta da matsalolin da wasu ke shiga ciki. Za mu duba kawai matsalar mu ne, idan har mun magance ta kowa ma ya mutu. Wannan karin magana na Malam Bahaushe karin magana ne tsantsar son zuciya a cikin shi. Idan jifa ya wuce kaina ya haɗa kan kowa, to wannan abu shi ke faruwa cikin masana'antar Kannywood. Tunda sun samu kuɗi komai zai faru ya je ya faru, tunda dai ba a kansu zai faru ba, akan wani ne daban zai faru. To dai Allah kyauta, Allah ya bamu shugaba na gari, kuma dai ya tsaya a yi zaɓe wanda ya cancanta, kada a zaɓi son zuciya ko dan saboda an ba kuɗi.